an halicci duniya da lahira dan shi, amma yana sa riga mai faci, yana hawa jaki ba siddi, kuma yana tafe yana gaida ƙananan yara suna wasan ƙasa. Salamu alaikum sannunku ya iyayenku ku gaishe su, ya wuce abin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama namiji ne cikakke mai matsakaicin tsawo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama san kowa ne kin wanda ya rasa, ba dogo bane can ba kuma gajere bane dab. Manzo Allah ba fari bane kau, ba ja bane dau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ba mai jiki bane balle kaga timbi, ba ramamme bane balle kaga kashi a wuyansa. komai yaji komai yayi, qad tamma suratuhu wa tamma ma'nahu, takamala fihi al-husnu gaiban wa mashhadan, falaysa kadaha al-mustafa inda mashhadi. Kansa babba ne amma ya ma wuyansa daidai, wuyansa yawo kirjinsa daidai, kirjinsa yawo cikinsa daidai, cikinsa yawo cinyoyinsa daidai, cinyoyinsa sun wa kafafuwansa daidai wa daida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama gashinsa baki ne kwarai, goshinsa mai yalwa, in ka hango shi daga nesa zaka